in ka san yarinya ka bazo-bazo ce, ai an san bazo-bazo. In baka san fassarar bazo-bazo ba to kwaila. Ai dai kowa san fassarar kwaila. An ce ita ce tana son mutum ta zagi ubansa. Sai fa wanda take so ne take zagin ubansa. Ban ce ma wanda ba ta so ba, ba so kan nan ba. To in ka san yarka bazo-bazo ce, kar ka ba sharifi. Ta je ta rashin ladabin da za ta jirya da Allah. In yarka bai ladabi da tarbiyya ce kana so ka shiga gidan annabi kai ma to kama da ita sharifi ya aure ta, ka sa kulawa kuma kullum gashi Allah ya hore mana waya kullum kai waya in ce ko dai ba bata wasidi ba a kula kullum kai ta sa ta a hanya dan samu yan kudaden ka dinga tura mata maza ki dauka ki masa hidima sai salak me yafi so gasashen kifi ga samar wallahi ma irin auren da ake kawai na garari ka auri sharifiya ko ki auri sharifi ba wani girmamawa ba tuna kakan mutum subhanallah ai an shiga matsala kalli manyan fa masu asalin abin ga inda sai na Umar ya dinga min dare ina dogara sanda ina kuka ina so ya auri jikar annabi sallallahu kuma su masharifai suna da wata martaba da za ka yi mamaki ba kowane gida ba ne haka yanzu idan gidanku ne babban tsohon dattijan can wancan waliyin to na yanzu ba su kai shi ba ko to su sharifai na farkon nan na Fadima yadda ka ji su din nan to da na yau din nan duk ɗaya suke su kaɗai ne suke da wannan martabar kuma duk abin da ka yi wa wannan na yau sharif din yau to wanda yake sharif din na farko wanda Fadima ta fara haifa haka kai masa su kuma ana musu kakansu ne yake karba kirki ne shi kaiwa muni ne shi kaiwa Allah ya kara musu daraja Allah